Akan washakan attajiran Kano. Yau za mu yi magana ne akan Alhaji Abba Karfe, shugaban kamfanin Garba Karfe Investment, wanda aka fi sani da Garba Karfe. Wani hamshakin ɗan kasuwa, ɗaya daga cikin 'yan kasuwar da suka fara gudanar da kasuwancinsu ta hanyar zamani. A yanzu dai, Alhaji Abba, wanda aka fi sani da Garba Karfe, ya tashi daga ɗan kasuwar da al'umma suka san shi a harkar sutura wato textile a turanci, inda ya koma mai komai da ruwanka. Alhaji Abba yana ɗaya daga cikin manyan masu harkar sai da kayan gine-gine a faɗin ƙasar nan, wanda yake da depot mai girman gaske, wanda ake sayar da kayan gini da na ƙawata gidaje da shaguna masu tarin yawa a faɗin jihar Kano da kewayenta da ma wasu sassan ƙasar nan. Hausawa sun ce sana'a goma maganin mai gasa. Garba Karfe mai komai da ruwanka. Alhaji Abba Karfe ya yi sana'o'i da dama tun da ƙuruciya, kama daga siyar da atamfa da dillancin shadda da sana'ar sai da takalma da sai da agogo na yara. An haifi Alhaji Abba, wanda aka fi sani da Garba Karfe, ranar 17 ga watan Yunin 1979 a sararin Figa cikin unguwar Koki da ke nan Kano, a ƙaramar hukumar birni wato Kanon Municipal a turanci. Sunan mahaifinsa Alhaji Garba Tsoho Dogo, mahaifiyarsa kuma sunanta Malama Amina. Alhaji Garba Karfe bai rayu da mahaifinsa ba, kasancewar an haife shi sati 3 bayan rasuwar mahaifinsa, wanda ta sa aka sa masa sunan mahaifin nasa wato Garba. Alhaji Garba Karfe ɗan birni ne da aka haife shi a ƙwaryar Badala, kuma kamar aksarin sa'anninsa a wancan lokacin ya fara kasuwancinsa tun da yarinta, amma ya tarbiyyantu da addini sosai. Hakan ta sa ake siffanta shi da son addini da kuma ƙoƙarin yin sa aikace. Kasancewarsa ɗalibin ilimi, hakan ta ba shi damar yin karatu a wajen malaman addini da dama, irin su marigayi Malam Abubakar Ramadan, wanda aka fi sani da Malam Karami, da Malam Jibrin, wanda ya koyar da shi da Alkur'ani, da Malam Muhammadu, da Malam Salisu ɗan Almajiri, da marigayi Dr. Ahmad Ibrahim Biyuke, da Malam Jafar Mahmud Adam, da Malam Abdulwahab Abdallah, da Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, da kuma Dr. Bashir Aliyu Umar. Alhaji Abba Karfe ya yi karatunsa na firamare a Dala Special Primary School, inda ya gama a shekarar 1991. Sannan ya yi karatunsa na sakandare a makarantar Aminu Kano Commercial College. Duk da yawan hidindimu da suka sha kansa, hakan bata sa ya ɗauke kafa daga karatun zamani ba. Garba Karfe ya tsunduma cikin harkar kasuwanci a kasuwar Kantin Kwari, wanda ɗan uwansa Alhaji Umar Hamza ya ja shi da jarin da ya taho da shi daga gida, wanda bai ƙarasa naira 100,000 ba a shekarar 1998. A shekara ta 2002, Alhaji Garba Karfe ya yi aurensa na fari. A lokacin yana ɗan shekara 22 a rayuwa, bayan ya shekara 4 a kasuwa kenan. Alhaji Garba Karfe mutum ne na mutane, mai son jama'a. Allah ya yi masa farin jini, kuma gashi baya nuna bambanci saboda kabilanci, addini ko jinsi. Shi yasa mutane ke girmama shi. Waɗanda suka san shi sun ce Alhaji Abba Karfe mutum ne mai tawalu'u da haƙuri da aiki tukuru, ba mutum ne mai riko ba, ko ya yi fushi nan da nan sai ya sauko. Alhaji Garba Karfe yana da shaguna masu tarin yawa a cikin kasuwar Kwari da kuma manyan kantuna na zamani da yake da su a faɗin hanyoyin shigowa cikin garin Kano baki ɗaya. Baya ga haka, akwai katafaren kamfanin sai da kayan gine-gine da ke sharaɗa a nan Kano, da wani a Yanya Mararraba da ke Abuja. Ta dalilin kasuwanci, Alhaji Garba Karfe ya ziyarci ƙasashe da dama, daga cikinsu akwai Kwatano da ƙasar Burtaniya da China da Saudi Arabia da Dubai da Chadi da Sudan da Togo da Taki da Ghana da Koriya ta Arewa da Kuwait da dai sauran ƙasashen waje. Kalma ɗaya tak da take nuna sirrin nasarar Alhaji Garba Karfe ita ce biyayya ga iyayensa. Alhaji Garba Karfe ya kasance mutum mai biyayya kwarai da gaske, musamman ga mahaifiyarsa. Duk abin da zai yi sai da yardar mahaifiyarsa, don haka kullum cikin sa masa albarka take har zuwa ƙarshen rayuwarta. Yana bin mahaifiyarsa sau da ƙafa, sakamakon wannan biyayyar shi ma ya samu masu binsa sau da ƙafa, kuma yana biyayya ga 'yan uwan iyayensa baki ɗaya, yana kuma girmama iyayensa da abokan iyayensa baki ɗaya. Alhaji Abubakar Garba Karfe ya gina blok guda na masu ciwon sikila a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano. Ya gina masallatai da makarantu a cikin faɗin Kano masu tarin yawa. Ya kafa gidauniya mai suna Garba Karfe Foundation, wacce za ta dinga taimakon marayu da gajiyayyu da masu ƙaramin ƙarfi. Waɗanda suka san Garba Karfe
sun shaida cewa babban abin da yake sa shi jin daɗi shine ya ga ya sa mutane cikin farin ciki. Alhaji Garba Karfe yana da shekaru 45 a duniya kuma yana da mata 2 da 'ya'ya 11. Muna addu'a Allah ya ƙara masa lafiya ya yalwata arzikinsa. Ku ci gaba da kasancewa da Jagora TV.